Lai daga nan kwankwanan ne muna zaune na muka ga gito ya taso a ya ce a rako ya rako ni shine muka ga ni na ga kin burge ni da wallahi kin mun shine ni ce wallahi Kana so na kuma? wallahi san ki To, ka bari gaskiya zan je in yi magana da shakiki na. Idan ka yi mishi to ni ma ka yi. to waye shakikin ne Mai gadin gidanmu. mai gadin gidanku kuma Mai gadin gidanmu. mai gadi wai mai gadin ka samu matsayi hadda wani yanzu mata mun mai gadi ya samu matsayi dama a ce wai gida ya ta samu shi kai rabu da mai gadin nan yi mai bayani ki ni ki kala mai gadin nan ki zo kawai ni mu sani